To maza ya kamata kuma gaskiya ku dinga gyarawa saboda akwai namijin da shi kwata-kwata ma bai iya cin matarsa ba. Wallahi yawanci maza yanzu ba ku iya cin matanku ba. Kuma matan sun fi son a ringa musu yanda zai ringa gamsar da su. Akwai mutumin da kwata-kwata in kin ce tashi ka yi ma in zai yi ɗin gaba ɗaya sai dai yadda kika san yana cin tuwo. Baka iya yanda za ka yi mata ta gamsu ba. Baka iya yanda za ka yi ta ji daɗinka ba. A'a, sai ku tsaya ku ringa wani laƙe-laƙe. Ya kamata idan za ku yi ku ringa gamsar da matanku suna jin daɗinku ba wai da ka kawo ka tashi zumbur ita ka bar ta ba ko ta kawo ko ba ta kawo ba ko oho kai ba abin da ya maka zafi tunda dai Allah ya sa kai ka kawo. A'a, kafin ku fara kwanciya da kai da ita sai kun rungumi junanku kun yi wa junanku kiss kala daban-daban. Ka lashe nan ka tanɗe nan. Ku yi romancing ɗin junanku, ku shasshafe junanku da kyau da kyau. Ku tattaɓa ko'ina yanda kowanne zai gamsu, kowa ya jiƙe. Yauwa to sai ku fara set ɗin. Sannan kuma idan za ku yi, ku tabbatar za ku ji daɗin junanku. Saboda akwai matan da za ka ga wanda wai irin ba ka so ɗin nan kawai yi shaf ka tashi. Akwai wanda kwata-kwata kai ba za ka ji daɗin shi ba har a gama. Akwai kuma wanda zai maka daɗi. Kuma kamata ya yi a ce kuna son ku ji daɗin jikinku, ku ji daɗin gabanku kowanne ya ji taste ɗin shi sai kun kula gaskiya. Yauwa a kyautata wa juna a ringa gyaggyara ko'ina da ko'ina. Hakan sai ya fi tafiya normal.